ya yi biyo tunan auren su shi da matarsa yana dubawa kawai sai lura da cewa hannun matarsa fa ta yi cross a yayin da su ɗau hoton nan. Hakan kuma na nufin tana roƙon Allah ya gafarta mata da wannan auren karya da ta yi. Trump ya sa wa kansa ayar tambaya wai shin duk dadewa da ne da wannan matan wai ba auren gaskiya muke yi ba, amma bai nuna mata alamun hakan ba saboda yana so ya gano gaskiya a hankali. Washe gari da ta shirya ta tafi wajen aiki sai mata wata tambaya da ya sorata ta sosai. Tambayin da ya mata shine me yasa kika yi cross da hannunki a lokacin da za a ɗauki hoton auren mu? Nan take ta siya gan sannan ta juyo bata ba sa ansa ba, kawai ta yi murmushi sannan ta kama manyanta ta yi tafiyanta. Trump bayan ya tabbatar da cewa matar ta riga ta yi nisa sannan shi ma ya ɗauke ke domin ya bi ta wajen aiki, yana so da ya san gaskiya. Yana iso wannan asibiti nan da ake nosa Teresa tana ce masa me kake bukata ko zan iya taimaka ma? Kawai sai ya ce ba bukata, dama gun matata na zo amma na tuna zan iya tura mata sako ban na koma gida. Haka ya juya kamar zai tafi, bayan wannan nosin ta tafi kawai sai kokari domin ya shiga wannan wajen. Nan da ake kukusa domin ya je kalla wannan matar nasa, amma sai wasu guragu suka fito a gabansa suka tattare sa, kai samu wani hanya ya sere. Nan ma wani mutum ya fito da magunguna a gabansa ya ta faman tattare masa hanya. Da Trump ya fahimci wannan mutum fa kokarin tattare masa hanya, kokarin hana sa wucewa yake, kawai sai ya janye wannan magunguna ya ture gefe sannan ya samu ya gano inda matarsa take. Nan take ya leka ta window kawai sai kalla ana kokarin yi wa matarsa operation ne, ana kokarin yi mata surgery. Nan take ya kalla matarsa ce ana kokarin yi mata surgery, yayi mamaki haka sosai. Nan take wasu security suka zo suka janye sa daga wannan waje gabaki daya suka rufe sa. Yanda ma labarin yake, Truman tun aka haife sa yana jariri aka mallaka wani company film inda ya so rayuwarsa gabaki daya a cikin wani studio Taiwan Island, inda titunan garin da gidajen hatta tekun da ke cikin garin shirya su aka yi, mutanen da ke cikin garin gaba daya rana, hadari, gajimare, komai da komai shirya su aka yi, hatta wata live ne daga cikin wannan studio. Studio na dauke da kyamara sama da 5,000. Satellite na haska bidiyon Trump kai sai zuwa kasashen duniya sama da 200 ko ina da ko ina a fadin duniya. A sama da shekaru 29 da yayi a duniya, a kowane rana ana ganin videos dinsa kai sai. Makwabtan Trump, iyayensa, matarsa har ma da abokansa gabaki daya duk actors ne. Trump shi kadai ne bai san cewa film ake yi da rayuwarsa gabaki daya ba. Director film din yakan sa matar Trump tana tallan abubuwa a gaban Trump, hakan na ba sa mamaki sosai ganin matar tana ta magana ita kadai a koda yaushe. Wata rana Trump ya shirya zai fita yake kawai sai kalla studio light ya faro daga sama. Ya yi mamakin ganin wannan studio light din ya aka yi wannan abun ya faro daga sama, amma tun daga bai da idea akan abun gabaki daya sai bai ma damu da abun, bai daga idon sama ya kalla dai ba wani komai, bai kalla alamun wani abu ba. Ya aka yi abun ne ya faro kawai bai dame sa ba, sai kamanyin sa ya shiga mota ya yi tafiyar sa domin su kaucar da wannan tunanin akan sa. Kawai sai suka kunna labaran karya a rediyon motar Trump cewa wani jirgi ne yana wucewa, aka samu akasi ya wurga da wani bangare daga jikinsa. Aka Trump da ya yarda da wannan labarin. Shi ma Trump a kullum idan ya je ofishinsa, idan ya lura da cewa ba wanda ke ganin sa, sai kokarin kiran wata tsohuwar budurwarsa da taba yin kokarin ta faɗa masa gaskiyan abin da ke faruwa a rayuwarsa, amma baya samun ta waya. Haka dai yake hakuri, sai dai kawai kallo hotunanta. Ita ma sanadiyansa ne aka kore ta daga cikin wannan duniyan. Da suka ga alamu za ta faɗa masa gaskiya, haka dai yake hakuri ta ganin hotunanta, yana son ta har ransa. Ita ce budurwar da ya fara so a rayuwarsa. Yana cikin hakan ne kawai sai ga mai gidansa na wajen aiki ya zo da wani document, sannan ya aike sai ya ce ga wannan formin za ka kai sallaken kogi. Trump ya ce a ina da appointment zan je in ga wani likita. Nan take mai gidansa ya ce idan har baka kai ba za ka iya rasa aikinka, bai da wani zabi. Haka ya dauki formin domin ya kai wannan sallaken kogi. Trump yana matukar tsoron kogi a rayuwarsa. Yana isowa wannan wajen zuciyarsa ya fara sinkewa, ya fara jikinsa ya fara karkarwa. Yana isowa ya kalla kwale-kwale, nan take zuciyarsa ya sinke. Da ya kokari ya sa kafansa cikin wannan kwale-kwale, amma ina sai ya kasa, kawai sai ya juya domin ya koma. Bai iya shiga cikin wannan kogin ba, an sa masa tsoro tun yana yaro karami, kuma aikin wannan director ne saboda baya so ya gudu daga cikin wannan gari. Tun yana dan karamin yaro, director suka da plan da mahaifin Trump suka sa ya tsoraci kogi a rayuwarsa tun yana yaro, saboda idan har mutum ya je karshen wannan ruwan zai je samu bango ne da zai shiga duniyan gaske. To ba sa so Trump ya je wannan matsayin, shine director suka shirya plan da mahaifin Trump tun yana yaro karami, suka shiga cikin kwale-kwale sannan suka da guguwan karya. Mahaifin Trump ya fada cikin wannan kogin ya nise cikin ruwa. Trump ya yi kokari ya taimaka wa mahaifinsa domin ya rayu, amma ina haka dai wannan mahaifin nasa ya nise cikin ruwa. Trump yana ta gani yayi ta yin kuka. A haka dai Trump tun a wannan lokacin ya saurata, kuma yakin da mai gidansa na wajen aiki yayi duk gwaji ne saboda director yana son ya san shin har yanzu Trump yana tsoron teku. Bayan Trump ya ketare tekun nan, ya kai dare yana zaune a wajen ya kasa ketare tekun, ko sai suka haɗa ruwan karya ya fara bin sa ko ina ya je ruwan yayi ta bin sa kawai. Haka da rika samu suka ta ruwan gaba ki ya fara zuba ko ta ina. Haka Trump ya sa ya koma gida da sauri. Yana dawowa gida ya samu matarsa, ya ce mata na samu wani aiki kuma dole sai na sallake kogi. Matarsa nuna masa rashin yarda da nuna cewa ina laifin ka bi jirgin kasa ko ka bi babban mota amma sai ka bi kogi. A haka ya nuna mata damuwa, sun ce min dole sai na bi wannan kogi, in ba ka ba su kore
aure ne a wajen aiki. Matar ta san komai, ta fara masa murmushi sannan ta zo ta fara lashin za cewa bari a kore ka ba, kar ka damu, kwantar da hankalinka. Mutane audience da suke kallon wannan filmin a duniyan gaske suna ta mamakin yadda ake tarena wannan ban Allah hankali. Daraktan filmin kullun cikin aiki yake saboda baya so Tron ya gano gaskiya. Tron bayan ya zo ya settle na wajen aikinsa zai koma office. A lokacin da zai fara zuwa aiki wani abu mamaki ya faru da shi saboda ya kalla mahaifinsa da aka ce ya mutu shekara da shekaru. Nan take juya ya kalla mahaifinsa ne fa da gaske. Nan take mutane suka hanzarta suka zo suka janye wannan mahaifin nasa a kusa da shi. Nan take yi kokari zai bi wannan mahaifin nasa amma mutane masu sere suka zo suka yi shisha gabansa gaba da suka tattare suka hana sa zuwa wannan wajen. A haka da aka sa maka tattara aka shigar da shi cikin boss. Ya yi kokari ya hau wannan bossin amma ina aka tattare sa saboda ya komai shiri ne. Nan take dawo ya tambayi mahaifiyarsa cewa wallahi ya kalla mahaifinsa. Sai mahaifiyarsa sai masa karya cewa ita ma a lokacin da take yaro, lokacin da mahaifinta ya rasu kowane mutum ta kalla sai ta kalla kamar mahaifinta ne. Da haka ya kwantar da hankalinsa ya yi hakuri, komai gizo ne kawai yake faruwa da shi. Haka kuma ya hakura ya koma cikin ɗakinsa. Da daddare ya je bude wani akwati yana kallon hotunan mahaifinsa yana tunawa da lokacin da yake tare da mahaifinsa. Haka kawai sai je ya ciro wani jan kyalle. Wannan kyallen yana tuna masa da budurwarsa a lokacin da yake college. Ya fara kallon wata yarinya da yake son ta a rayuwa amma da yake director filmin yana so ya auri wata ne daban. Haka dai wannan yarinyar ta ja hankalinsa, bai samu yayi magana da wancan yarinyar a lokacin da ya fara ganin ta ba. Yarinyar kuma ta so sa sannan kuma tana masa signal a koda yaushe ita soyayyen gaskiya ta masa, shi ma soyayyen gaskiya ya wannan yarinyar. A lokacin ya fara son wannan yarinyar da gaske a rayuwarsa. A haka wani lokacin ya samu ya kebe da wannan yarinyar a library a lokacin da suka je karatu. A haka yarinyar ta fara masa kallon soyayya da wani abu da ya fara kallo a jikin wannan yarinyar. Ya ce gaskiya wannan kalamun da suke ciki wannan rigan ki sun burge ni. A haka suka fara yin magana da wannan yarinyar. Yarinyar ta so sa soyayyan gaskiya, ta masa rubutu cewa suna so su je su yi magana na sirri tsakaninta da shi. A haka yana ta kallon kwayan idon yarinyar ne ya fara gano gaskiya. A haka yarinyar ta dauke sa ta kotar da shi a kyamara ta kai sa bakin teku domin ta faɗa masa gaskiya game da rayuwarsa. A haka shi kuma bai sai ya saurare ta bai fara kisin nata. A lokacin kawai mutanen da suke cikin wannan filmin fa suka fara zuwa domin kar ta faɗa masa gaskiya. Ta fara yin kokari ta faɗa masa cewa sunana na gaskiya Sovia, sannan kuma komai shiri ne, kowa da kake gani a duniyar nan karya ne, komai na duniyar nan karya ne, kai da ni komai zan faɗa ma gaskiya, wannan ba mahaifina bane. Wannan mutum ya zo masa mahaifinta ya kwace sa daga hannu sannan yana ce kai hakuri za mu tafi da ita Fiji. Nan da ake rike sunan wannan Fiji a bakin sa sannan ta yi kokari ta faɗa masa gaskiya saboda ita tana son sa ne da gaske amma ina ya kasa fahimtar sa. Haka dai suka dauki yarinyar nan suka tafi da ita, shi kuma bai samu ya fahimci komai ba sai wannan kyalle na riganta ya rike a hannun sai ya dawo gida da shi. A lokacin da ya rike wannan kyallen yana tunani da wannan yarinyar sannan kuma yana so ya gano gaskiyar menene wannan yarinyar take so ta faɗa masa. A hakan ne ke tunanin cewa fa zuwa Fejiya ya kama sa, sunan garin da aka ambata masa lokacin da yarinyar za ta tafi kenan. Ita kuma yarinyar kullum tana gaban TV tun aka kore ta daga cikin wannan filmin, kullum tana ganin sa sannan tana tunanin cewa wata rana fa zai gano gaskiya ya fito. Washe gari Trump ya shirya sab zai je wajen aiki, yana shiga cikin motar sa ya kunna rediyo kawai sai ya fara ji muryar mutane suna ta cewa yanzu ya fita ya shiga cikin mota ya hanyar kaza ya hanyar kaza. Haka ne fa ya fara tunanin cewa ya ana bibiyar rayuwarsa ne, wani irin magana ake yi. Da ya tabbatar da cewa an samu matsala, an tura masa labarin da bai kamata ba, nan take kawai suka shirya accident din karya domin su kautar da wannan kuskure da suka aikata. Kowa a garin da ya san abin da yake faruwa. Nan take yayi kokari ya dakatar da wannan motar sannan ya fara tambayan kansa cewa me yake faruwa da shi, ya ake bibiyar rayuwarsa, me yake ji a cikin wannan rediyon. Ya kafe gaba ɗaya na ta mamakin abin da ya ji. Nan take sauka a cikin mota sannan ya ce to bari ya gwada yin tafiya a cikin mota ne ya kalla ko akwai abin da zai gano ko akwai abin da alamun zai gano domin a kautar da maganar mahaifinsa da ya gani. Sai aka shirya da cewa wannan mahaifin nasa kawai wani mutum ne da aka kama shi wanda yake zaman aikin banza. Haka kawai kalla a jikin wani jarida kawai ya fara tunanin cewa to bari ya gwada yin wani abu mana, ko za a masa magana a cikin wannan town din ko akwai wanda zai masa magana don yayi abin da ba daidai ba. Ya kalla na bin rayuwarsa ne da gaske ko ya ne, kawai sai fara yin abubuwa dai yana ta ganin mutane. Sai kallafa a cikin mutanen gabaki daya ko harkan gaban sa yake yi ba wanda yake ganin sa. Sai shi to ya za a yi wayannan mutane ma gaba daya su rayu saboda shi. Nan take sai ya fara yin abubuwa, ya fara sunkuyawa a kasa, ya fara zama ya talleka mutane. Sai yana kowa fa yana harkan gaban sa ne fa, kowa fa sabgogin gaban sa yake ta yi, yana ta dubawa ko ta ina sai kallafa kowa
hakan gaban sa yake ba wanda ma ya damu da shi ba wanda ya sa ido a kansa. Nan take sai fara cewa to dole zai gudu wani abu babba da zai tabbatar wa mutane cewa shin ana bin rayuwarsa ne ko ya, sai dakatar da boss sannan kuma ya sake dakatar da wani mota. Duk da haka dai ba wanda ya kula shi ba wanda ya ce masa ko cikanka. Nan take ya sake sukawa cikin mutane ta shiga cikin jama'a. Nan take ce fa bari ya gode shiga cikin kamfanin da ba nasu bai kalla ko za a kama shi. Haka dai kare shiga cikin kamfanin da ba nasu ba. Nan take kalla fa ba wanda ya kula shi saboda ai duk shiri ne, duk sun san komai. Nan take security sun san komai sannan kuma director ya ce wa wannan security ya je kama shi. Nan take ya fara shiga cikin wani office yana shiga kawai nan take security na suka kama sa suka fitar da shi waje. Nan take ya fara cewa to me yasa security na suka fitar da shi waje bayan kuma ai nan kaman restaurant ne sannan da ki wani mai gyara ya kalla wannan mai gyara fa ko kula shi bai yi ba. Ya ce ha to akwai wani abu a kasa da a ce ai wani normal ne wannan mai gyaran da zai bi sa. Ya ce to gaskiya akwai wani abu akan rayuwarsa, dole akwai diddigi da ake bi na rayuwarsa. Mutane da dama sun san wani abu dangane da rayuwarsa, dole ya fara sanin gaskiya. Ya gudu ya je wajen wani abokinsa da suka taso tun suna yarinta, bai san da cewa abokinsa ma actor ne, shi ma acting yake yi ana biyansa. Nan da ake je samu wannan abokinsa sannan ya ce abokina ana bibiyar rayuwana, kowa na rayuwana aka ce min karya ne, ina so in san gaskiya kan wannan, idan har ka samu lokaci ina so mu yi magana da kai. Bayan matarsa da kuma mahaifiyarsa ba wanda ya yarda da shi a duniya irin wannan abokin na, saboda sun taso a tare. Haka yasa yana faɗa masa duk wasu sirri na rayuwarsa. Bai san da cewa abokin nasa ma actor ne ba, yana aiwa da wannan director ne aiki. Director nan da ya fara ganin wannan matashin yana so ya gano gaskiya, nan take turo matarsa da kuma mahaifiyarsa suka zo suka fidda masa hotunan lokacin yarintansa. A haka da suka samu suna ta ba su labari har suka janye hankalinsa, sannan kuma da hotunan matansa a lokacin da suka yi aure. Nan take sai fara labarin cewa ai ya kamata tunda mun yi aure ya kamata a ce mun samu yaro ko ai ya kamata mu samu yaro. Nan take mahaifiyar ta ce kaka da mu za ku samu yaro, sannan kuma suka jawo hankalinsa ne daga cikin wannan hiran. A lokacin suka sassaita wasu rediyo ya fara jin labaran karya da kuma labaran abubuwa da jinne masa hankali. Nan take da ya duba wannan hannun matar na sai samu hannun cross ne, ya fahimci cewa aurensa ma auren wasa ne. Nan take hankalinsa ya sake tashi ya tafi tashan jirgin sama domin ya tafi wannan kasan Fiji da wannan budurwa nasa na asali take, yana so ya san labari akan rayuwarsa. Yana zo cikin tashan nan da haka nuna masa alamun cewa jirgi fa bai tashi yanzu ba, sai ce shi dai kawai burinsa ya tashi ko nan da yaushe ne. Da ya tambaya sai ka ce fa jirgi zai kai nan da wata ɗaya kafin nan jirgi ya tashi saboda hanya akwai matsala. Ya ce ba damuwa ko ta boss zai biya sai masa da tiket boss. Haka dai kallafa akwai boss a waje. Nan take sai tiket na waje na saboda ba inda su masa karya. Nan take je shiga cikin wannan bossin sannan kuma suka shirya karya, suka nuna kamar wannan bossin yana da matsala, suka sa fasinjojin ciki gaba da suka sauka amma shi ki sauka fa. Daga baya aka ba sa hakuri ya sai sauka ya koma gida ya je dau motar sai ce ko da motar zai tafi. Da ya ga matar ta dawo nan take kira wannan matar nasa sannan ya ce ki zo na baki mamaki akan abubuwa da suke faruwa a cikin rayuwana gaba ɗaya shiri ne. Nan take ya ce wa matarsa in za ki kalla wata sa wuce akan keke, a haka kuma kamar yadda ya faɗa wata ta sake wucewa akan keken kamar yadda ya bada labari. Sannan ya ce wani zai wuce da fulawa a hannu kuma haka wani zai wuce da fulawa a hannu. Ya ce kin gani na ce miki rayuwa na shiri ne, dan haka yau za mu je Fiji sannan kuma yau zan gano gaskiya akan abin da ake boye min a cikin wannan duniya, sai na gano gaskiyar rayuwana. Da yake ita ma aikin ta ne acting, ta yi acting ta nuna masa da cewa ai ba komai, ta nuna masa komai normal ne ba wani abu bane, komai ma haka na faruwa a rayuwa na gaskiya. Nan take yace gaskiya ba ki fita baya ko kule mota ko ta ina, yace sai mun je mun gano me yake faruwa a wannan rayuwar nawa. Nan take murda mota ya fara zagaye ran about ko ta ina ta zagaye ran about, ita kuma ta dage kawai ta nuna masa cewa fa ita komai haka ne rayuwa na faruwa normal. Nan take wannan studio gaba ɗaya suka rikice gaba ɗaya, kowa ya rikice, suka kira motoci suka tare hanya gaba ɗaya, ka fara gosulo a cikin garin da domin kada ya samu hanya da zai fita. Nan take abun bai yi aiki ba, yayi riba sannan kuma ya samu wata hanya, shi dai burinsa kawai zai fita ya bar wannan garin, dole zai samu hanya da zai bar wannan garin. Marar sai kokari ta dakatar da shi amma ina ya kasa fahimtar sa, ya kasa cewa ya nusu ya saurare ta. A haka dai suka zo wannan kogi, duk da cewa yana tsoron kogi a haka ya rufe idonsa sannan kuma ya daga hannu matarsa tana masa labari amma ya ce ba zan saurare ki ba. Ya daga hannu ta yasa kan steering ya rufe idonsa sannan ya taka mota, yana ta waina steering motar nan ko za su mutu, shi dai ko su ya fita wannan garin ya gano gaskiya. A haka dai tana ta roƙon Allah suka samu suka wuce wannan garin gaba ɗaya, suka wuce wannan gadan. Nan take suna wucewa ko sai suka kalla wuta ya kama a gaban wannan, a maimakon su sai ko su yi slow down. A haka dai ya shiga cikin wutan nan fa ya wuce, duk da haɗin director ne gaba ki to wannan fa bai aiki ba. Shi dai yace sai ya gano gaskiya akan rayuwarsa. A haka yana ta murɗa mota, haka har matan ma ta gaji da ba sa ta gaji da magana gaba ɗaya, ta gaji ma da al'amarinsa.
mota shi dai burin sai ya fita. Haka kuma suka kara nan take wannan director fa ya shirya gobara a gari, sannan kuma ya kira hukumar fire service suka zo wannan wajen gaba ɗaya suka zagaye da polisawa. Nan take polisawan wajajen gaba ɗaya da kuma fire service suka dakatar da wayannan motocin gaba ɗaya. Nan take wannan polisin ya zo ya yi kuskure, bayan ya dakatar da shi nan take ce ya kira Trump ka yi hakuri. Ya yi mamaki nan take tabbatar da cewa to wallahi shiri ne ake masa, komai shiri ne. Ya aka yi polisin ya san sunansa, sannan ya fita daga cikin wannan mota ya ce fa shi fa sai ya gudu ko da kafa ya bar wannan garin ya ja gano gaskiya. Aka kama shi aka dawo da shi gida. Nan take bayan an dawo da shi gida ne fa suka zo na matarsa fara ce masa kai hakuri, me yasa kake son fita garin nan da mota? Fita da garin nan da mota yana da wahala, ka jira mana idan aka gyara jirgi ai sai ka fita. Nan take bayan ta ya ko ta dauko wani abu ta fara tallatawa duniya domin duniya su kalla. Nan take fara cewa da wanke magana, me yasa kike magana haka? Ita kuma ba zai daina wannan fara da murmushi ba, yana cewa ki fara min gaskiya, me yasa kika dauka? Ya kare rikice mata yace kina tallata abu ke ma fake ne a rayuwa na. Nan take ta fara dakatar da shi, sannan kuma ta dauka daga cikin wannan kayan kicin nata ta nuna masa na cewa ka dakata ka fara bani tsoro. Nan take kwace wannan wukan, sannan kuma ya rungume ta. Nan take ta kalle kimar ta ce ku zo ku taimaka min. Idan sake rikicewa yace me kika ce? Wake neman taimako a gunsa, wa yake kira? Ki faɗa min gaskiya me yake faruwa? Nan take ta fara guduwa, tana so ta gudu daga cikin wannan gida. Nan take kawai director ne ya turo wani domin ta taimaka masa. Haka kuma ya rikice gaba ɗaya, rasa me yake faruwa da rayuwarsa. Nan take kira wannan abokin nasa, abokinsa da ya fi yadda da shi, suka zauna suna labari. Ya ce masa ni fa na kasa ganewa rayuwana, kowa da yake cikin rayuwana acting ne. Nan take abokin nasa wanda ya fi yadda da shi, wanda suka taso a tare, nan take bai san da cewa wannan abokin nasa duk abin da yake faɗa masa a filin da suka zauna nan ba, a yanayin tausayin nan gabaki ɗaya director ne yake faɗa masa abubuwa a kunne da kuma abun da yake amfani da shi. Director ne yake faɗa masa duk wasu abubuwa da zai faɗawa Tommy. Yana ce masa ka yi hakuri, ba wanda yake in acting a rayuwanka, haka rayuwa yake, komai da yake gani a rayuwanka gaskiya ne. Ba zan taɓa yaudaran kai ma kariya ba, akan me zan ma kariya? Yanayin da ya kalla abokin nasa yana magana yana shan abu, ya tabbatar da cewa shi ma abokin nasa acting ne. Nan take fa director suka kare rikicewa, suka ce to dole sai mun yi babba abu. Nan take suka turo masa mahaifinsa da ya dade a mace. Nan take fa yi mamakin gani mahaifinsa ya bayyana a rayuwarsa. Ya ce ya aka yi to mutumin da aka ce ya mutu kuma ya aka yi ya bayyana? A wannan yanayi suka sa wani wakan tausayi wanda yi wa kowa daɗi. Wannan wakan ya sa har ma daraktocin fim da masu tace fim da audience asali masu kallon fim daga wasu kasashe suka fara jin daɗi. Nan take director nan fa ya fara murna, sai dai wannan yarinyar ne kawai wanda tana jiran sa ya fito ta jawo shin abin da ya faru. Ma'aikatan fim da director suka fito suka wa duniya karyan cewa ai a lokacin da mahaifin Trump ya fara cikin ruwan nan ya je yayi wani mugun buguwa ne wanda ya sa ya manta familin sa, ya manta komai na rayuwarsa, hatta ɗansa ma baya iya ganewa. Nan da ke fa ko ina ya ɗauka. Director ta sanadiyar wannan live na Trump, nuna bidiyon kai sai na Trump, yana samun miliyoyin kuɗaɗe. A haka ne baya son wannan fim ya kare, yana ta fitar da abubuwa da yake kara rikita mutane domin su kara siyawa su kalla wannan fim yadda ya kamata. A haka dai suka ci gaba da shirya wannan fina-finai. A lokacin da director ya keɓe ya samu lokaci ya fara karɓan kirarrakin mutane ko ta ina a faɗin duniya. Nan take wannan yarinyan tsohuwar budurwan Trump ta samu ta kira sa da neman cewa dan Allah abun ya isa ka a dakatar da wannan fim a haka. Nan take ya ce ya riga da ya kirkiri duniyar nan ne saboda Trump ya rayu, dan ba wai ya kirkiri duniyar nan saboda a dakata ba. Wannan rayuwa ne na har abada, sannan kuma bai da lokacin da zai dakatar da wannan fimin. Jin haka yasa yarinyar ta yankar da wayan, ta jawo shi haka sosai. Ita dai tana fatan Allah ya kawo ran da Trump zai gano gaskiya, ya gano kofar duniyar nan, ya fito ya zo ya fara rayuwar gaskiya, saboda rayuwar da yake bai da privacy, komai nasa duniya na gani. Shi kuma director nan ya ke yadda shi dai haka da ya fi so rayuwar bawan Allah nan ya kare tashinsa, baccinsa, komai dai ana gani. Bayan mahaifin Trump ya bayyana, Trump ya samu kwanciyar hankali, sannan kuma rayuwarsa ya dawo normal, ya fara yin abubuwansa yanda ya saba. Ya fito ya gaida makwabtansa, wani gaisuwa ne na musamman da ya saba, sannan kuma ya samu ya yi wasa da karinsa kafin ne ya fara ya je wajen aikinsa. A haka dai ya ci gaba da rayuwarsa. Ba su san cewa Trump fa ya shirya wani plan na musamman ba tare da sun sani ba. Nan take fa Trump ya shirya plan nasa wanda zai ba su mamaki gaba ɗaya, ya shafe duk wani tunaninsu da duk wani shirye-shiryen nasu. Bayan Trump ya ja kwanta bacci sai kallafa Trump ya ɗau tsawon lokaci fa bai tashi daga bacci ba. Daraktan ya yi mamakin cewa ya aka yi wa Trump har yanzu bai tashi daga bacci ba. Ya yi kokari ya yi zumi na wannan katifan Trump, ya kallafa har yanzu fa ba wani motsi da Trump yake. Ya ce kai a ja kawo min bidiyo na Trump lokacin da ya kwanta bacci. Suka je suka kawo bidiyon gabaki ɗaya, suka kalla abubuwan da Trump ya yi gabaki ɗaya har ya kwanta
wannan bacci ba su kalla wani alamu ba kuma sun tabbatar da cewa Trump ya zo kwanta bacci suka umarci a je a duba me yake faruwa a ɗakin Trump. Ɗaya daga cikin ma'aikatan su yayi saurin je gidan Trump, ya je ɗakin Trump, ya je daga wannan katifa abinda Trump yake rufawa da shi, ya samu wani katon dole ne aka rufe sa a ciki, sannan kuma ya tabbatar musu da cewa Trump ya riga da ya gudu baya cikin wannan ɗakin. Nan take ce to ka duba ɗakin nan da kyau, ka duba Trump bayan da za a ce Trump baya cikin wannan ɗakin. Ya tabbatar musu da cewa Trump baya cikin wannan ɗakin. Kawai sai suka duba ko wani matakala da Trump ya yi amfani da shi ya fita daga cikin wannan gidan. A haka dai suka duba ko ta ina suka duba suka tabbatar da cewa Trump ya riga da ya bar wannan waje. Masu kallon na duniyan gaske duka dai suna so su kalla a ina Trump yake. Nan take wannan daraktan ya umarci garin gabaki daya kowa da kowa ya fita fa neman inda Trump yake. Gayyan garin gabaki daya suka fito suna neman ina Trump yake, amma ina ba su kalla Trump ba. Karnuka suna haushi komai dai sofi ba wanda bai fito ba daga cikin wannan garin gabaki daya. Suka dawo da dare ne fa, amma sai da suka dawo da shi rana saboda ai komai shiri ne a ciki, komai live ne kawai. Daman dare da ranar gabaki daya shi ne daga director ko ta ina ba suka haska gidan television in gabaki daya fa, ko ta ina duk inda kyamara yake an haska fa ba kalla Trump ba. Can kawai sai suka kalla Trump fa gashi nan fa ya shiga cikin kwale-kwale da aka ce yana tsoron can, kuma ya amfani da wannan kwale-kwalen zai je duniyan asali, duniyan gaskiya, yana jin daɗi. Nan da ake fa masu kallon fimin nan suka sake zaunawa da kyau saboda suna so su ma wannan Trump fa ya fita daga cikin kangin rayuwa da yake ciki. Nan da ake kalla hoton budurwarsa yana jin daɗi saboda hoton ne kawai yake basa kwarin gwiwa da kuma rashin sarewa kan hanya. Yarinyar ta fara jin daɗi da kallon Trump ya fara hawa hanya da zai dawo duniyan gaskiya. Nan da ke wannan director yace bai taɓa yiwuwa ba, duk inda za a yi a san da za a yi Trump ya dawo cikin wannan duniyan naso, kare yadda ya sere musu daga cikin wannan duniya. Nan take fa suka fara hada inda za su yi wannan Trump ya dawo. Nan take suka hada wani satellite wanda zai je ya hada gobara akan wannan kwale-kwalen nasa. Nan take kuma suka aikata wannan abun, suka sissita, suka hada, sannan kuma suka fara sa spark a wannan kwale-kwalen nasa. Kwale-kwalen ya fara girgiza, yana ta harbo signal, ya harba Trump ciki, amma Trump duk da haka fa sai dai ya kama igiyar ne ya sake komawa cikin jirgin ruwan. Shi dai burinsa ya bar duniyan nan. Mutanen duniyan gaske suna tausaya masa har sun sufa suna kallon wannan fimin a haka, amma ya ka zarewa ya sake komawa ciki, su tura shi ya fadi ya sake komawa a haka, ya daure jikinsa ko ta ina da wannan kwale-kwalen. Shi dai burinsa ya samu ya fita a haka fa. Wanda director ya sake rikicewa yana ci, shi dai burinsa wannan Trump in kawai ya samu ya juya da jirgin ruwan ya fasa komawa ya dawo cikin gari, ya dawo cikin duniyan da suke so. A haka har ya sa wannan abun a danja, ya sake rikice wannan kwale-kwalen ko ta ina, amma ina Trump fa bai juya ba, bai taba juyawa ba. Shi dai burinsa kawai ya je bangon duniya ya samu tun da zai ya fita ya bar wannan duniya. A haka Trump ya sha azaba, ya sha wahala har ya fada cikin wannan ruwan. Director karan kansa tausayawa Trump yake yi, amma ina Trump fa sai fadawa yake ta yi. Azaba iya azaba sun nuna wa Trump a cikin wannan filmin, amma fa daga karshe fa Trump fa ya samu shi fa never give up. A haka ya samu ya sita komai, ya fara tafiya lafiya a cikin wannan jirgin ruwan. Yana tafiya, shi dai burinsa ya je katangan. Yana cikin tafiyan ne kawai sai ya ji ya bugi abu, da ya ji ya bugi abu ya siya kawai sai fara cewa ina ne ya zo, ina ne da nan daman nan ba hadari ba ne, ko ya kalla hadari ko ya kalla wani abu. Kawai sai fara jin gini ne, ya fara bugin wannan ginin. Shi dai burinsa ginin ya rushe, ya kalla menene a bayan ginin nan. Sai fara tunanin cewa fa wannan fa ba rushewa zai yi ba. Ya gama gajiya kawai sai ya hangi wani waje a daidai can. Sai fara tunanin cewa fa ai wannan kasa ne ma zai sauka. Kawai sai fara zuwa ya fara ganin wani matakala. Nan da ke fa ya fara haura wannan matakala, yana mamakin. Kawai sai kalla hanyar waje, is it nuna cewa ya zo inda zai fita. Ya bude wannan abun, ya budu. Nan take kawai wannan director sai fara masa magana kamar wani Allah daga sama, ya fara jin magana na fitowa. Nan take fa wannan director ya masa magana kai sai yana cewa ka dawo cikin duniyan nan dan kai aka kirkira. Nan take sai ya juyo, abubuwan da ya faɗa masa abubuwa ne na mamaki, ce saboda na san ba ran sake ganin ka ba. Sai juyo magana ne masa, ya ba wa wannan director mamaki saboda magana ne da ya saba yi a cikin wannan film. Bayan director ya ce kai magana mana, ka ce wani abu. Ya ce abu da zan ce kawai saboda na san ba zan sake ganin ka ba, ina kwana ina yini. Sannan yi masa gaisuwa da ya saba yi a cikin wannan shirin, sannan ya samu ya fita. Audience masu ganin fimi sun ji daɗi da ganin Trump ya fita. Haka ma budurwarsa da take fatan ya fita ta yi saurin neman inda yake domin da ta tarbe sa. Nan da ake fa zuciyan wannan director ya riga da ya sinke saboda fimin da ya yana shiri ya riga da ya kare. A haka dai ya dakatar da wannan fimin. Wannan fimin ya faru ne a shekarun baya, shekara da shekaru 1990 something, nirin 90s, fimafimai ne na 90s. To masu kallo, na san kun ji daɗin wannan bidiyon sosai. Idan har kuna so na ci gaba da kawo muku irin wannan bidiyon, to ku nuna min soyayya, ku yi like, ku yi sharing, sannan kuma ku danna min subscribe, sannan ku yi sharing wa 'yan uwanku, sannan kuma ku aje min ra'ayinku a comment section, saboda da haka ne zan samu karfin gwiwa na kawo muku fimafimai masu daɗi masu sau irin wayannan. Nagode, sai wani lokacin.